bawan Allah kowa bawan Allah ne amma suna bawan Allah ne ni sunana. To malam bawan Allah a matsayinka na matashi tsakani da Allah ƴan matanka nawa? Ban da ita. Matashi Na tsani soyayya mai. Sunana Ma'azza. Gashi dai kamar matashi kamar tsoho ko medium ne kai? Wallahi kawai wahala ce wala. Wahala ce. Tsakani da Allah ƴan matanka nawa? Ƴan mata na to ni dai yanzu gaskiya tsoron soyayya mara ki sakamakon sai nayi kuɗi nake son fara soyayya sakamakon kawai ka nemi kuɗi in ka nemi kuɗi duk wani so har gida za a zo a same shi. Saboda haka yasa ni nake ƙoƙarin zuwa gurin ƴan mata ba har sai ina da Kai shine hukuncin da ka riga da yanke wa kanka. wani ne hukuncin da na yake ni ban da wata budurwa. Oh masha Allah Ba Allah na ya san kawo. sai na tashi sai in na tashi yi sai na je na sa kafa amma ban tashi ba sakamakon tunda ba ni da kuɗi ai ban tashi ba ban isa aure ba amma kar ku manta ku taɓa subscribe ku kuma danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu